annabi ya ce duk wanda Allah ya raba shi da masoyansa guda biyu, idanuwansa guda biyu yana raye, aka ɗauke maka idonka ka zama makaho, kai haƙuri, ba ka da wani sakamako da Allah zai maka in ka mutu sai gidan aljanna. amma malam ka kwatanta masifar rashin ido. Don Allah yau in a tashi a karatun nan ka gwada rufe idonka na minti 5 a hanyar tafiyanka gida, ka sha mamaki. Ka yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima? Da Allah ya baka kana kallo, ka san masifar rashin gani kuwa? Akwai wanda yanzu fa bai sai tuka mota da daddare ba, baya gani. Akwai matar da na sani magariba tana yi sai dai ta zama makaudiya. Magariba tana yi ta zama me? Idan daukewa ke, in kaga ta bude ido tana gani sai gobe da safe. Ka tambaya makaho kam ya zai shiga ban daki. Akwai mutumin da na san shi ahlus sunna mai kirki, mutumin kwarai, makaho ne tun muna yara. Wallahi wata rana na je za mu gaisa da shi, kawai aka ce mu ayya mutu. Me ya faru? Ka ce wallahi wata rana ne ya fita da daddare, matarsa ba ta nan, fitsari ya kama shi, yana lallabawa ba dan jagora, ya fita zai shiga ban daki ya kama ruwa sai fada rijiya. Yana lalumawa yana neman ban daki, kun sai ji shi a cikin rijiya. Ya zauna a cikin daki ya fitsari bai zai yi ba. Matar da za ta raka shi ba ta nan, ya ce bari ya lallaba ya san hanya, ashe ya kan rijiya. Ba a yi tunani cewa gidan akwai makaho a rufe rijiya da daddare ba a yi ba. Malam ka roƙi Allah fa Allah ya jarabe ka da abin da za ka iya.